mun kai kayan ƙaruwa gidan kaɗa gayan nan yana kallon sa kawai ya daga cayi wai in an kama na amai zan yi. An bashi kifi ne kayan ƙaruwa gidan kana waro ya ce za ka yi gajanci. Mutanen gidan Murtala Suwal ga sarki ya kawo mu da mun naɗa. Kai sarki sai Allah ka fita. Ai jan Ni abana ne ba wani sarki. jan wuya ba duba ka kabbara kun Gidan gaba na ku. ai na kanduka da mutane ne. A jajaye. Na mama. Bana taka. Bana taka. Ina kawa da jagwa. An gawa jagwa. Ɗauko min Murtala su ba. Rabu da shi jagwa. Oga Kamalu. Ba ta waye da kai waka koyar rawa gaje koya.